Assalamu alaikum everyone. Ya kuke? Kowa yana lafiya. Yau abin da za mu yi shine burabusko na gero. So, farko abin da za ku fara buƙata shine tsakin gero. Za ku sami geronku, in kuka sami geronku sai ku rege, ku wanke shi sosai, ku cire ƙasa da komai da komai, sai ku sa shi ya bushe. In ya bushe sai ku kai a ɓarza muku shi. In aka ɓarza muku sai ku tankaɗe, ku cire garin. To shine za ku samu wannan. Sai ku sa shi a cikin bowl, a cikin roba, ku zuba ruwa, ku wanke shi. Bayan kun gama wankewa sai ku samu rariyanku, sai ku tsiyaye ruwan nan a ciki. Ku tabbata kun tsiyaye ruwan sosai. Kun ga yadda yayi bayan an gama wankewa an tsiyaye ruwan, kun ga babu ruwa sosai a ciki. To yanzu nan za ku samu tukunya, ku saka ruwa a ciki, sai ku samu kwalanda ko dai abu dai mai huji-huji dai ku saka a kan tukunyan, sai ku samu buhunku ku saka a kan wannan kwalanda. Haka ake dai na gargajiyance, amma in kuna da me sunan shi steamer sai ku yi amfani da shi. Sai ku juya wannan tsakin naku da kuka wanke, sai ku zuba shi a cikin buhun. Sai ku ɗan babbaza shi, ku ɗan barbaza. Bayan nan sai ku rufe buhun sosai yadda iska ba zai fita ba. Sai ku samu murfin tukunyan shi ma ku rufe shi da shi, ku rufe shi ruf yanda dai iska ba zai fita ba. Sai ku bar shi ya turaru na awa ɗaya, ko kuma sai kun ji geron ya fara yin ƙanshi. To yanzu nan bayan awa ɗaya ne. Kun ga yanda yayi? Ya ɗan ma ɗan ƙara yawa haka. Sai ku ɗan barbaza shi. Yanzu abin da za ku yi na gaba shine sai ku cire shi a cikin wannan madambacin, steamer kenan ba. Sai ku cire shi a ciki, ku ɗauke wannan kwalandan. To yanzu wannan ruwan da aka yi amfani da shi aka yi turaren da shi, shi za ku rage ku bar kamar kofi ɗaya da rabi. Sai ku zuba man gyaɗa a cikin ruwan. To yanzu abin da za ku yi shine za ku tuƙa wannan tsakin da kuka turara ɗin nan, sai ku tuƙa shi a cikin wannan ruwan a hankali. Bayan kun gama wannan, sai ku yi ƙasa da wutanku, sai ku rufe tukunyan ku bar shi ya turaru na minti 25. Bayan minti 25, burabuskon mu ya yi, ci ya rage kawai. Za ku iya serving ɗin shi da duk miyan da kuke da shi ko kuke so, amma ni zan yi serving nawa da miyan taushe.
Da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon nawa. Da Allah kar ku manta ku mun subscribe. Na gode sosai.